ni ne Salisu yaro kun ji sunana. Salisu yaro ne dan gurgudun Haruna na Tirala. Na yi gaisuwa Salisu yaro na faɗa, na ce ba kai ku ba. Da fari yan gurgudun Haruna na Tirala Salisu yara ne. Haruna na Tirala kun san ya zaga duniya, ni ma ina gurgudun ne. Haruna na Tirala mai halin kirki a ko'ina, tilas ne na bayyane. In ka gane zanci kan to ka fito ka girgiza, wakar yanzu ta kuce ni ma kuma na ku ne. Burina a koda yaushe na ga kanku ya haɗu, ku dinga taruka da dama, ku zama kainuwa da shan Allah, wadda baya ku ba wanda za ya kau da kuma. Na san yan gurgudun Haruna na Tirala kuna jina ba ku yin nadama, inda ya har da rai rabo na ku ba zai guje ku ba, na ƙara na faɗa rabo na ku ba za ya bar ku ba. Ina yan gurbi Haruna na Tirala nake sakawa, wannan da ba ya san husuma. Ya bu uwa uba cikin ta duniya, na ce kwatila su kuga tayi mai da kima. Me saka dole ne ka so shi ko ina yake, na ce akan ka ba mu yin nadama. Haruna na Tirala muna san ka ba za mu bar ka ba, ni ma na faɗa na ƙara ba zan guje ka ba. Yan gurbi kuna ina Al-Mustapha angon na Aisha, na garin Tukutu za na gaida. Al-Mustapha angon na kana
ina Husaina angon ga Aminatu garin Gila kai mana yaba ma. To Husaina angon Aminatu na yaba da kyan halin ka jinjina nake ma. To ina Rabi'u ango ga Amina garin Fardaka yanzu kai ma sai ka taso.